baka kyace na wari, yalla baka kyanci kare, yalla baka zo ki so ni, yalla baka kare ki bar ni, yalla baka kyace na wari, yalla baka kyace na kesi, yalla baka zo ki so ni, yalla baka kare ki bar ni, yalla baka kyace na wari, yalla baka kyace na kesi, yalla baka zo ki so ni, yalla baka kare ki bar ni. Wai kuna ganin magana na ƙarya ne, kusan yarinyar ita ce nake so ko da yaushe. In na fito da safe ko kuma da dare, sai na ji muryar ta hankali na yake kwanci. Yan gayu me yasa kuke tantama akan yarinyar ne? Kun san bebin da kwan zai ce dole in na yi magana akan ta komi na ce zan yi. Dole ne na aikata shi babu wani sarai, kun sani. BLD on the beat. El baka kyace na wari, el baka kyanci kare, el baka zo ki so ni, el baka kare ki bar ni, el baka kyace na wari, el baka kyace na kesi, el baka zo ki so ni, el baka kare ki bar ni, el baka kyace na wari, el baka kyace na kesi, el baka zo ki so ni, el baka kare ki bar ni. Ya kun san kwan zan iya taso akan yarinya ci komi ya ce zai yi dole ne zai yi shi yan gayu. Ku daina tantama masoyiya ta gaske sai irin soyayyar da nake nuna mata gaskiya ne. Babu ƙarya a cikin lamarin mu gaba ki ya addu'a muke ko da yaushe. Ya masoya ku tayya mu da addu'a, ni da masoyiya ta mu kasance gida guda. Ga sanyi na tare da ku ne yan gayu, ba na so na farko ko da matsayin mu ɗaya ne. Hakan nake son masoyiya ta sosai yan gayu, don Allah ku tayya ni da addu'a. Yarinyar ta kasance masoyiya ta, ni da ita idan muka yi aure wallahi zan yi farin ciki fiye da yadda ake tsammani. To ya ta BLD on the beat. yalla baka zo ki so ni, yalla baka kyace na wari, yalla baka karda ki bar ni, yalla baka zo ki gani, yalla baka kyace na wari, el baka kyace na kesi, el baka kadda ki bar ni, el baka zo ki so ni, el baka kyanci kare, el baka kyace na wari, el baka zo ki so ni, el baka kare ki bar ni. Ya sakon zilan bawanta kai ta gida idan gayu muna tare kwangan rawa da kafa shi wannan kawai adilin gani.